wannan shine ake kira rigata. Wannan jirgi guda biyar, biyu gaba ɗaya a tsakiya biyu a baya, shi ake kira rigata. Ɗaki inda kun ga hoton dorina suke aka sa amarya a al'adance a tarihin masarautar Yarinya. Wannan jirgin shi ne amarya ke a ciki. Waɗanda sojojin yaƙi biyu, jirgi biyu na gaba sojojin yaƙi, na biyu na bayan sojojin yaƙi. Ya sauka ne. Ne ya sauka? Wannan jirgin nan. Na'am. hannunka ba Thank you.